jirana mun karonda wa nakiru eh eh ka jirana mun karonda wa nakiru eh jira to amma ka aje wannan magana to ba kai ma ka sani ba addini kake wa aiki ba ni muna tausayinka ka tuba ka musulunta to shikenan zan tuba Allah ya tsine maka albarka in baka tuba ba to zan tuba sorry ba da turanci ake addini ba okay ba inda ka kai dan iska ba to na san abubuwa a cikin addinin ai baka san komai ba a wannan addini kar fa da Allah to wallahi sai ka gani ba abin da zan gani aje wannan hukuncin mu je lahira ba wani ba sai mun je lahira ba Allahu akbar fada mu ji Allahu akwa min kulli shay mai mai tana shi Allahu akbar kai dan shiya ne ko dan dariqa nan jama'atu ahlus sunna lid'awati wal jihad to me sunanka Abubakar Shekau Shekau kai ba komai bane me Shekau kuma ai bai kai kwari ba ma amma in Allah ya ce Shekau abu ne ka shiga uku menene ma sunanka kace Abubakar Shekau kin ji halai